Ni na san dole zai. To ko a ce wannan jetin inda suke dala 100 ne suka samu. Dala 100. A cikin dan wada. Dala 100 ne kudi. Dan Allah ne na ce noman kawai. Ko da gare da ka so wani haram. Ka so wani mara ko. Ai babba ne ne. Ai sun da sani. Na me? Ba ma daga yanzu. Babba gaskiya matsala ne da kai. Kaya ne da ni. Wallahi Da gaskiya kan ka kuma ba su ga cikin shayin. Wallahi dai ba madara kan ka sa su ga. Sai babba. Dan Allah ka dake wallahi in ban ce Kana ji Za ku zuwa sha koya ba? a rage To a daure a sha'a. rage zubo shi gaskiya ba za a zuba kai yayi yawa wallahi wannan sukan da zuba mana. kaji Naji. ka kom Naji. So kuke mu sha ana harka ba daraja wallahi Allah. ba ƙara rage shi kai je ka zo kana ji ɗan kaɗan ana agoga ya canza kala Zuwa ga zama ne tana zuwa. Wannan cikin azumi ka san wannan shi wannan madaran nan. wani inda kage kallo ba to ko nawa ka tashi shine kake gani asara banda kai za sha gudu 200. hello ka ba ma shi ka ji ƙara ragewa wallahi shayin nan tsana na a jayi wani ka rage a sha ka ɗan kawai a ƙura a zuwa da kuma a sha ka kayan ji na ke ka ƙara ragewa wallahi ya ku to an rage da Allah zubo an rage ka mai yawa wallahi an rage shayin zubo inda dama ba ka ƙara rage shi an kafin ba ka ba an ba ka ba mu lokacin mu zai ji wallahi ka gani A lokacin da ke so. dai da wani wallahi this time ka ba mai Time is coming. insha Allah Time is coming. mu ya gaje ka an zubo dai ka kuma alkodi na da kuma alkodi na ko kuma zai ce ga masaudi ba shi ma da kansa ya je lalace kai bo ya korin da ba shi go cikin gaba kawai zubu da ne ɗan kaɗan Me ba? wasu sai ku riga magana yin karan har da shi ba za shi ba yanzu ɗan da ɗan ji mana kaji su kan yaji Sai ba da man sha. mu ji zuwa ya mafi sukan yaji eh zuwa kaɗan za ka a rada ko Allah suka yaji a rada shayi ka da wannan. na ce an kawo mana Allah ya an daɗa ku daɗa wallahi zai ba zai zaki ba ai sai ga yin mu sha ruwa kana ji a wasu zai karbi noman ne Allah zai aiko kuɗin sai mu Ai wannan kawai a sha'a. na ran tsayo Liverpool tana da wasa idan ba gobe kai ciniki riga ba ta tsina na Allah ya tashi ka Ai noma kullum nan. to Allah ya karo gobe A'a. kaga to ni duk ba wannan ba kawai ka dauko mai koriya Taraji. na Allah ta shi A raba mana sai in ɗauko ma ba dai. wannan ai normal ne mu bibi ne ko rabi To ai shi ba dai a cikin gidan za ka sama. eh To kuma me ce wai bota kun ga abin da ya fi bota mai daga amma ka wannan ɗin kai a'a kai wai me kake zai da son a shi? sha ne ya ba tana da matsala gaskiya ba duk duri ne ka wannan shawarar sai sigan nan kawai ya bar shi a dibo madan a zuwa ina na wallahi ba zan yi dawo ba ka wani magana wani sai dai ya gaba